gayan nan fa ya fashe fa. Posting kawai yake ba ruwan shi kawai babun da ke damun shi. Lai rashin kuɗi bai ba ina gaya ba. Na data ma sai ga gare ka. Data ma ya kare. Kaga maza gomban dutse. Kaga maza gomban dutse. Maza kai mutumi na. Wallahi lafiya lau mutumi. Lafiya lau. Wallahi normal wallahi. Abubuwa. Lafiya lau wallahi. Ba a ganin kawai. Shege mutumi da wannan dan kakkabe ma wannan abu. Ni matsala ta da kai. Ni matsala ta da kai sai kai ta wani fadanci ne. Ni ba mai kuɗi ba. Balantana in ce ga wani abu. Ba wannan ba. Ya aka yi ne. Ka san kana bi na naira 100. Yawwa ka kawo ta ne? Kai shege wallahi dama ina cikin kallon gidan barkwanci data na kare. Kaga yanzu sai ka bari dan zakiya sai kati in ci gaba da kallo. Ka san gayan yana wuta fa. Ba kawo ma ita ne ba. To ya aka yi? Na zo ne neman alfarma da Allah. Dan ƙara ara mun naira 100 a ciki. Na ga naira 200 kenan. Daga nan sai in haɗa an baka ko zuwa jibi. Ranka kaɗewa nan. Bayan nan wannan mai banda kuma sisi. Naira ɗaya ban da ita. Ba hoki. Kuma ko ina da kuɗi ma ba zan baka. Ni ma na gaya ma ina da matsala. Ba zan baka wallahi. Timina, ana an san hisabi. Ya za a yi? Ka san abokina? Allah zai sa ya kawo jirgin sama wuce. Kuɗi ya faɗo a gana masu ai ɗaukewa za mu kawai mun warke. Gaskiya dodo baka da hankali aboki, baka da hankali. Dama an ce idan talauci ya fara cin mutum sai ya fara hauka. To na canza. A ce barayi su zo wucewa. Sai su wurgar da kuɗi. Da kuɗin. Okay. Shi ma wannan haukan ne. Wannan shi ma haukan ne. Ina wannan yarinyar da ta bani nomban waya. Na ya ga a dubu ɗaya ta rubuta min nomba a gida. Wallahi tun daga lokacin da ke an san hisabi. Wa ya ja ma wani? Ni na ja ma kaina. Naira 10 sha'awa da ke bani. Wa ya ja ma wani? Wallahi ni ne. Ka ja ma kanka ai. Ka ja ma kanka. Su kuɗi koya ne ta talasa ake. Ba a wannan din su. Ai kana magana kaga ya halaka. Amma ita ce can. Yarinyar. Kalle ta da kyau. Kin nan nawo ya iya ita ce wacce. Ba ita ce wacce. Ita ce kyau. Kaga ta aiki ba ne ai. To ta ci kuɗi ne ai. Ka san menene? Sani ko ta baka 2000 ma? Ta hada 2000. Ka san menene? Yanzu abin da zai faru. Ai wallahi. Ina zuwa ta bani nomban nan. Ba ya gawa zan yi ba wallahi sai dai girma ya faɗi. Abin ya mu daidai. Da ni ma dama ina bin ka 100 sai ka ban 300 ya zama kai ke biya 100. Abokina. Wallahi ba zai. Wallahi ba zai. Kawai dai 100 ka zan baka. 100 ma dai kawai dai zan baka ne. Kawai mutum kenan. Wallahi. Zan dai baka ne kawai saboda Allah safa 100 yake. Ba komai. Kawai yanzu abin da zai faru kawai mu je ka daka. Koyo wayan kan ma ta gani. Dan fada ba inda zan je. Ba inda zan je. Je ka daka ka a banza ka je ka samu. Ni na ce ma mu je. Ko naira 10 na ƙara ma ai yayi. Mu je kawai. Wayan kan daga muna da waya. Dan dai kawai ina yin kare ba za ka. Sai na yadda. Dan dai kawai ina yin kare amma wallahi da ba. Na ce uba ni uba ni uba lele. Kai, ai ina gaya miki, kaga allura a cikin ruwa mai da boka ɗauka. Dubu na so dubu na ki. Kai, mama kifi guda a cikin rafi kenan sai mai rabo. Gaskiya ne wannan. Ajiya ba wannan ba, wallahi daman na rade ina neman ki wallahi tallahi ban ganki ba. Wallahi saboda ina so ki bani lambar wayar ki ne saboda ina so in na koma gida akwai maganganun da nake so. Zafi. Ni da ke. Aboki ne. Yes. Lambar waya ta kai so ba. Wallahi. To kawo wayan ka saka maka lambar ta ko? Wallahi an samu akasi je wutar transformer mu ta yi bindiga. Ba mu kwana da wuta ba mun kai su wurin caji. Fa har da tawa in hada tana wurin caji. Bayan mata tun da azumi ke tafi ki ya kamata ki saurare ni mana. Wai me zan maka ne wannan wani irin nashi ne malam tun da azumi kake tafawan bi na a baya me ya faru? Wallahi numban ki kawai nake so ki bani kawai saboda akwai maganar ganin sosai da ya kamata a ce mun da ke ta. Numba na zan ba. Numban ki kawai. Kawo.
wayan kan sama. Gaskiya babu waya a jikina wallahi sai nake rubuta mu da kina da. Okay. Okay. Kisan idan na sa wannan 1000 a aljuna zai mun nauyi a jiki amma dai ga dai wannan rabin da yake rike. Okay, to ina. Samu matsala. Mu sha kiɗa mu sha shagalin mu Allah ya raya wannan yaro. A sama na. What? Ka karɓa na ce. Dai matsala ta. Ka tafi da shi hada takardar. Na san zai maka amfani. Baba inda matsalar take kenan. Ka san sai ka ban riƙa na? Qur'ani sai ka ban ɗari na. Baba an In samu garin nan clash. gaba in garin nan gaba ɗaya gatan ka ne sai ka ban ɗari na. An samu Ka ga clash. rashin mutunci. Kace 10 za ka ba. Ina yi. Baba an samu clash. In ka kawo wuri da sai in baka Wasan kanin miji akwai daɗi.